in ci ibani waya zan buga ina kuma sai ya ta iban madubi ga kuma kallon fuska ta ba da ke fa a cikin madubin nan wallahi sai ban madubi to wanda dide ba to ta wannan haka na ce malam dala zo lafiya kake kira na mun kira haka lafiya ya ga kana ne tsere ba komai wallahi kaga inna ta zan kira sai kuma na je wajen can tukur mai caji wancan tukur maimakon ibani waya ya kira yana ya ce waje ka kira to ni kuma na to ni gabaki ɗaya ban duba wayar na zauna na nutsu irin zan yi magana da inna ta ba kowa kawai sai na ga madubi ka afa fuska ta kai ka ganka yanzu innan ta ka kira ina zan kira kuma tana yi magana duba aka gani ni ya raga ta kawo haske wallahi ga to wace innan ya sunan da inna bara in dauko takardar da aka bar number ta yau ka fara karba ne ina jin ma ya sa number to ai ne duba za ka ga irin mai gofan nan a baya irin wacce ta haka nan mai gofan nan ba kenan mai gofa ita ce inna ɓaure to ai ni an samu da yanzu bari a kira ma ida da Allah taimaka ka buga a hankali za ka buga ta higa sun ce ba network shi network ɗin ban sa waye shi ne kaga service ma ya sauka ita a ina take ita service ba fa service ne suka kira mu ba inna ne suka kira mu ai innan dole he da service za ta shiga innan Allah innan taka ba shi me shi service din sai da hi ake sai da hi ake wallahi kaga kakana ne yake in je in siyo masa masara a kasuwa to ko wallahi kaga kudin amma wallahi kashe shi zan yi saboda na wajen yi magana nawa za a siyo ma service ka san da network da service ba kudin su ɗaya ba karka da ai ban yi in je gida da kan akan kudin nan ba ka sai mun service din na 50 to ai kuma na 50 ai ba sa ba amma tunda kai ne zan doka ma alfarma ke me ka ga dai kai musu irin dabara nan da wayen nan ni sai ka koyi goma ka aljihu in yaso idan suka ki baka na 50 din in yaso sai ka ƙara musu da goma to kawo na network din yawa shi network din da Allah ka sai mun na 100 ba matsala wallahi na matsun yi wayar inna ne yasa wannan da ra'ayar din ma da ka sami innan ka karka da mu ka tsaya a nan kar ka sake ka je ko in ka gana dan jima ma ka tsaya in ka dan jima ma zan yi tunanin ko kuma service ne matsala saboda abin da ka san cewa rijiya ma dole sai an bulayi kar ka da mu to da Allah ka sai mun da turon din bari in je yanzu zan samu ma da service din kar fa ka gana dade ka tsaya in zan dawo shikenan da abu da mutum dan arziki wa ai dole in yi wayar ina yau za su mun service za su mun da network inna lillahi je ka siyo wallahi zan yi wayar inna har yanzu ma idan ma har na fara jin gangadi ya ma iya dawo Allah gangadi nake ji yaki da ina jin kunnin mai wanda na hane da zara ne sai yi wannan har yanzu da kan siyo service har yanzu bai dawo ba ka kai fitaccen ni barin fitana a nan da zamu gaba daya to a to ga mutum ya mana kan dai Allah zai sa ko ya ga wucewar sa ba ka je gidan ne Allah Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya gajiya? Lafiya. Ina lafiya nan? Lafiya nan. To me faru? Wallahi kaga tun dazu. Na karbo aron wayar mai caji. To. Nace ya sa mun kati. Zan buga. Sai na zo na buga wayar ma gabaki ɗaya ta ma ki shiga. Sai na samu wani bawan Allah. Sai yake ce mu ai network din sai shi ake yi. Kaga abin da ni ban sani wata da ba waya da ke yi ba. To kuma gashi ya tafi siyo network din ma har yanzu bai dawo ba. To mu ma nan kwatance muka zo muna neman wani. Wai Allah saka gan shi. Kuma nan gol? Wani dan dogo haka matsakaici da siriri. Kawariya. Dan dogo haka siriri baki. Daidai misali. Matsakaici. Da hula a kansa. Kwarai kuwa. Ka ga shi Allah zan nan. Sosai ma. A shi ne gode karbi wai tare ta iso mun service din ko bari ya zai da wani. Billahi. To amma dan fara me? kai ma ka ce ya damfare ka tunkiyar baba ta ce Da fara kawariya. kan sallah Ya hakuri. Ko irin masu kwacen nan dai? Kwarai ma kuwa. kuma kudin ba karami bane ne yawa ne daga sai shayi Iya zai zai yi mai caji. To shi ne zai yi. Gera kwana ne? Ba nan. an za mu je neman shi Allah ya sa mu